Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani ni ne naku Baba Muka, alƙalai, ɗan jarida mai zaman kanshi, ba sani ba samu ba. Masoya gaskiya mun gode sosai ba gudunmawa da kuke bamu akan wanga shan damu. Dan Allah ku ci gaba da yi muna subscribe, ku ci gaba da yi muna abone, ku ci gaba da danna muna kararrawa, ku ci gaba da yi muna like da sharing gyara mutane don su samu. Kuma gaskiya mun ce za mu ci gaba da yi muku bidiyoyi akan saman matsalolin lubiya. To a gaskiya a yau mun so mu kawo muku sabon bidiyo, to kun san yanayin rayuwa kwa, amma za mu muku dan tsokaci a kaɗan sama kan yadda lamuran ke tafiya. To masha Allah gaskiya yara zai zowa a hankali tunda a yanzu ma jirgi ma mulki ya fara tashi. To don Allah manyanmu na shugabannin waɗanda suke a nan Lubiya, mu ba wai muna gai magana bane don a'a mu je zarafin wani, a'a mu gaskiya ce muke gayi yanda iya fahimtar mu da abin da mu muka sani. To don Allah ku rika sa hannu kuna taimaka ma ɗan ƙasa Nijar duka gaba ɗaya, ku rika muna rangwame don Allah don annabi. To a haka ma gaskiya muna jin daɗi sosai kamar da lamuran yadda suke kasancewa. Wannan bidiyo da mun kai gaskiya da kuma 'yan kamisho da 'yan safara da 'yan kai duka wanda mun kai bayani a kansu, wai ba mun yi shi bane don saboda mu ce zarafin wani, a'a mu duka ai kuma 'yan uwa ne, akwai 'yan uwan mu ciki, akwai abokan nan mu ciki, kai komi ma mamu akwai shi a ciki. Tumfala don saboda kowa ya samu sauƙin rayuwa ne muke wannan bayani akan shi. To gaskiya mun ji daɗi sosai jirgi har guda biyu ya tashi. To don Allah mu rika nemo mana rangwame wurin larabawa, mu duka 'yan Nijar ne, mu ma ku nuna kishi akan 'yan ƙasanku 'yan Nijar. Muna gani dai yadda suke nuna kishi akan 'yan ƙasarsu. To don Allah muna so ku nika kishi akan 'yan ƙasarku, ku nika shiga cikin lamuransu, ku nika shiga cikin bukatunsu don Allah, saboda ku kawo mana sauƙi. Ku ke aiki tare da su, sabili da ko kuɗin garama ko kuɗin jirgi ko kuɗin awon korona duka in kun shiga cikin wannan lamura, to abu zai mana sauki. Duba ku gani yanayin garin ga na kasance shigowa korona ga ba wani aiki ake yi sosai ba, komi ya zo ya tsaya. Ku rika sassautawa da ku 'yan safara da ku 'yan canji da ku 'yan kamisho, muna roƙonku don Allah ku rika mana sauki.